ليلى ليلى خشي. سويت حد وحصة في التعليم سوي بيها تاي تشكي وانكار وانكو ينا تويلت والله دنيا كما سي بريكفاست انكا سيمي إذن كاغا ما سينغا يا مكا سورا Shigiya ina cikin tsaki mafarki na ki zo kin katse mu. Un sauri in koma wata ila inda tsayin da na tsaya. Abu? Abu? Na! Ta inda yana gidan nan wazai arziki wallahi tallahi. Abu? Gana Abu Abu a ce rana ya daga amma baka yi sallah ba umar mutti na fa nake mai dadi kuma ma dan sakin da kake min yanzu ka daina hai Allah ya kyauta haba habu gogo sau nawa zan ga miki ki daina kirana da wannan suna haba yanzu a gaban in mata na ne ai kisa an ji kunya to ka ji kunya mu na sai mu Shege dan iska ina bacci na mai dadi yazo itashe ni Shege wallahi matsowar baki sai da wannan bunsurin ba sai na kakkarya shi wata ran wallahi